na ka sai naka, yan kasar magana ku, Atiku karka ja baya. Yau na ka sai naka, yan kasar magana. Alkhairin da ake makwabtaka da waɗanda suke jagoranci na ƙaramar hukumar Kumbotso a kusa da inda aka ƙaddamar da wannan alheri. Tsakaninmu da gidansu a yanzu bai wuce mita 100 ba. Idan aka duba wannan bawan Allah gaba ɗaya aka duba sai aga guda nawa yake, amma wallahi in kaga aikin da suke yi na alheri a cikin wannan unguwa tamu kowa zai samu sa albarka. Sun sa yara a makaranta domin ilimi za su san kansu su san ya za su bautawa mahallicinmu Allah. Allah ya saka alheri, Allah ya ma jagora, Allah ubangiji yi maka sakayya nan duniya, yi ma arin gizon arziki, a yi lafiya a gama lafiya a kuma je can a samu alƙarna fitarsu. Abin da Musa yi ma ba abun mamaki bane, ya ɗauki halin uban gidan shi ne wato Atiku. Allah ya ba mu alherin da ke cikin wannan zama da muka yi. Allah kuma ya saka wa wannan kungiya, Allah kuma ya sa su samu masu sa hannun jari a dan taimakawa jama'a. Abun bakin ciki na zuwa anguwan nan babu ruwa. To yau gashi an kawo ruwa. Ruwa ya zo. Dan Atiku ya kawo ruwa. Saboda haka jama'a sha ruwa. Kuma Allah ya yarda ba wannan ma guda ɗaya ba. Ni na san idan tafiya ta yi tafiya gida za a kai wannan ruwa. Wannan al'amari da muka yi ba fa mu muka yi ba, Allah ne yake yi. Domin lokacin da muka ce zami wannan abu ba mu da kaso 1 bisa 100 abin da muka kashe a wurin wannan aiki, amma da muka sa niyya zami sai Allah ya taimake mu. Wasu suna zami, wasu suna ba za mu iya ba, amma sai da Allah ya amince da iyawarsa ya iya mana. Yau ga ruwa ya zo layin babban gida. Ana cewa Atiku Abubakar yana Abuja yana Adamawa, to yau ga Atiku a Kumbotso a layin babban gida. Ina godiya ga dukkanin waɗanda suka taru a wannan wuri. Atiku Abubakar mazan fama.